ka dama ya kake yin yadda ka so a lokacin da ka so manzon Allah ya mai kyautar yanka talauci a tambayin Sufyanu yayin da ya kasa ɗaukar kyautar manzon Allah sai ce ya Rasulullahi Allah ma aika bi shi yake amma wa abul qasim shi ne yake bayarwa da bayarwa kafin sa kafin Allah ne ganin sa ganin Allah ne jin sa jin Allah malaiku kuma gadin su ba wani ne ba. Salamu alaika, salamu